Assalamu alaikum. Ina miƙa godiya tare da bangajiya ga dukkan jama'ar da suka fito suka zaɓe mu ranar Asabar 23 ga watan Fabrairu. Allah ya bar zumunci ya saka muku da alheri. Amin. Allah ya kuma ba mu ikon sauke nauyin da kuka ɗora mana. Ina kuma sake gabatar da ta'aziyyata da jaje ga 'yan uwa waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka ji rauni a lokacin zaɓe. Allah ya sauwaƙe gaba. Amin. Ina kira da babban murya da mu fito gaba ɗaya mu zaɓi 'yan takarar APC na gwamnoni da 'yan majalisun jihohi domin ci gaba da ayyukan da aka fara na dawo da martabar Najeriya. Kamar yadda nake faɗa kullum, za mu tabbatar da tsaro, farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, da yaƙi da cin hanci da rashawa, da kuma samar da ayyukan more rayuwa. Ina ƙara kira da mu fito ranar Asabar 9 ga watan Maris mu zaɓi 'yan jam'iyyar APC sak. A ƙarshe ina roƙon Allah ya ba mu nasara a wannan zaɓe kuma ya ba mu ikon sauke nauyin da kuka ɗora mana. Amin. Na gode. Wassalamu alaikum.